Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu Ubangiji Allah ya muku rahama. To yau a cikin labaran namu za ku ji cewa an kai wa jirgin ruwan Isra'ila hari a Bahar Maliya yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Gaza. Za ku ji cewa Isra'ila ta ce a shirye take domin kulla sabuwar yarjejeniyar musayar fursoni da ƙungiyar Hamas, in ji kafafen yaɗa labaran Isra'ila na cikin gida. Za ku ji cewa jirgin Isra'ila mara matuƙi ya kashe ƙarin Falasɗinawa 4. Za ku ji cewa shugaban Sudan Al-Burhan ya ce za mu ci gaba da fafata yaƙi ko za mu mutu. An kai wa jirgin ruwan Isra'ila hari a Bahar Maliya yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Gaza. Wasu cibiyoyin leƙen asirin Isra'ila masu zaman kansu sun ce an kai wa jirgin ruwan hari a gaban tekun Yaman a Bahar Maliya. Harin da aka kai kan jirgin ruwan ya zo ne daidai lokacin da 'yan tawayen Houthi na Yemen ke ci gaba da yin barazana akan safarar jiragen ruwa na kasuwanci a yankin saboda yakin da Isra'ila ke ci gaba da yi a zirin Gaza. 'Yan ƙungiyar ta Houthi dai ba su fito sun ɗauki alhakin kai harin ba, ko da yake kakakin rundunar 'yan tawayen Brigadier General Yahaya Sari ya ce wata muhimmiyar sanarwa za ta fito daga gare su nan da sa'o'i masu zuwa. Cibiyar leƙen asiri masu zaman kansu sun tabbatar da cewa harin ya afku ne a kusa da mashigar Bab al-Mandeb da ke raba gabacin Afirka da yankin Larabawa, amma sun ce ba su da wani ƙarin bayani. Wani makami mai linzami da aka harba daga yankin ƙasar Yaman da ke ƙarƙashin ikon Houthi ya kai hari kan wani jirgin ruwa dakon kaya na kasuwanci, inda ya yi sanadiyyar tashin wuta da ta janyo barna, kamar yadda jami'an tsaron Amurka biyu suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Wani jami'in ya ce harin da aka kai kan jirgin ruwa na Estrada ya faru ne daga tazarar kilomita 60 a arewacin gab da tekun Bab al-Mandab. Jami'an sun ce jirgin ruwan Amurka na agaji na Masan ya je wurin kuma yana bayar da agaji. Ba a dai fayyace ko Estrada na da wata alaƙa da Isra'ila ko kuma yana kan hanya zuwa tashar jiragen ruwa ta Isra'ila ba ne. Jirgin Isra'ila mara matuƙi ya kashe ƙarin Falasɗinawa 4. Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 4 a wani hari da ta kai ta sama kan birnin Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye da kuma sansaninta na 'yan gudun hijira. Ma'aikatan lafiya da ke Gaza tare da kamfanin dillancin labarai na Falasɗinawa suka tabbatar mana da haka. Kamfanin dillancin labaran ya rawaito cewa akwai ƙarin mutum guda da aka raunata a unguwar Al-Sifaf da ke birnin Jenin. Daraktan asibitin Jenin ya shaida mu cewa an kai hari ne kai tsaye kan Falasɗinawa. Haka kuma kamfanin dillancin labarai ya tabbatar da cewa sojoji na Isra'ila sun yi wa asibitin 3 ƙawanya a yankin na Jenin. Isra'ila ta ce a shirye take domin sabuwar yarjejeniyar musayar fursunoni da ƙungiyar Hamas, in ji kafafen yaɗa labaran Isra'ila na cikin gida. Isra'ila a shirye take domin dawo da tuntuɓar masu shiga tsakani domin ganin an sako wasu 'yan Isra'ila da ake tsare da su a zirin Gaza da aka yi wa ƙawanya, kamar yadda kafafen yaɗa labaran cikin gidan Isra'ila suka rawaito. Sabuwar yarjejeniyar musayar da za a gudanar ita ce a cikin tsarin sulhu na jin ƙai, kuma ya haɗa da mata da ke cikin zaman talala, da marasa lafiya, da waɗanda suka jikkata, da kuma tsofaffi, in ji tashar Channel News ta Isra'ila. Sannan za ku ji cewa shugaban Sudan ya ce za mu ci gaba da fafata yaƙi ko za mu mutu. Al-Burhan, shugaban ƙasar Sudan kuma shugaban rundunar sojin ƙasar Laftanar Janar Abdel Fattah Al-Burhan ya ce sojojin za su ci gaba da yaƙar dakarun ƙungiyar RSF har sai sun samu nasara a kansu ko za su mutu, a cewar kafar yaɗa labaran ƙasar. Janar Al-Burhan ya bayyana haka ne lokacin da ya ziyarci sansanin soja a garin Shandi da ke arewacin jihar Kogin Nile. Matakin nasa na zuwa ne kwana biyu kacal bayan da ƙungiyar AGAP ta gabashin Afirka ta sanar da samun alƙawura daga rundunar soji da kuma ƙungiyar RSF domin tattaunawa cikin gaggawa tare da cimma matsaya kan dakatar da yakin da ake yi a Sudan. Sai dai majalisar ta soji da ke jagoranta ta musanta ikirarin amincewa da tsagaita buɗe wuta da tattaunawa da RSF.